mafarkin nan yake. Mafarki kai? Na zama dan majalisa tarayya. Ka zama dan majalisa? To ina zuwa. Wannan abu ai mai sauki ne. Sauki ne ina. Haka. An taɓa hawa jokin sarkin arna ba. Saka kurum, sa kurum, ƙi kurum, gaba kurum. Duba nan. Wace ce wannan? Matata ce ai. Matarka ce? To wannan ita ce kujerarka. Ka riƙe ta dam. Ka riƙe ta hannu biyu, ka riƙe ta riƙon haƙori da riƙon hannu. Saboda idan wannan ta sullube, to kujerarka ta sullube. Tana nan ma. Tana nan. Kaga wannan zaɓe da za a yi? To kai za ka ci zaɓe. An gama. An gama zan jafa. Sai dai kuma inda take din na ɗan yabon kunya na baro gari. Akwai wani abu kuma da kai daban? Da fari saya, an ni saya, an ki bana saya, ana sak, saka laka shaka ma suka yi suka sake ka sak. Shi wannan ai mai surutu ne ma. Kaga Kware ko shi ne. a kashi. Daushe ne. Shi ne. Daushe sunansa? Kware. To an gama. Yanzu abin da za a yi. To Za a samu abu guda uku. Sai a ɗinke bakin sun Allah duk wani surutu sha ba wani abu. Duk wani surutu da za a yi an daina ba za a kuma yi ba. Duk wani abun kunya da kai to an rufe shafinsa an rufe babinsa. Sai dai za ka samu 'yan tawara taure guda 6 kai sadaka da su. Sannan ka samu taure guda 6 farare. Waɗancan taurika fa baƙaƙe. naji dai. Waɗannan kuma taurika su ma farare. Naji. Kai sadaka da su. Sannan za ka samu taure shi ma guda 6 jajaye a sake su a gari. Kar kuma kai gwada son zuciya ka ce ko za ka yanka ɗaya ka ci. To kana yankawa ka yankawa kanka ba ba. Yanzu na kori na sake 6 na kewaya haka he na gansu zan iya kama. Ai waɗannan taurika abin da yasa za a sake su shiga gari. Duk mutumin da ya ga ɗan tauren nan a gari to ranar zaɓe kai zai dangwalawa. Kai zai dangwalawa ba wani ba. Ai dalilin sakin su kenan. An fahimta? Naji. To bayanin kenan. Sadakar nan ni ta yi amma kuma samun. Ko sake karantawa ka ji. Ba sai ka karanta ba na. 'Yan taure 6 baƙaƙe. 'Yan taure 6 farare. Za ka yi sadaka da su. 'Yan taurika guda 6 tawara kenan ko? Jajaye su kuma za a sake su a gari su shiga gari. Kar kuma wani son zuciya ya sa ka ce za ka kama guda 1. Tamaran. Ai na kaji? A'a. Ai taure kaza za ta zaga gari ne diga baki daya. Amma dan taure zai zaga ko ina. Duk inda dan tauren nan ya zaga duk wanda ya ga dan tauren nan da idansa to ranar zabe kai zai dangwalawa. Ai an ji. Ji ai naji. Wannan zabe mai tahowa kai ne dan majalisa amma fa ka rike matan nan fa. Ka rike fa matan nan fa har. An gama. In fa ka rabu da matan nan to kujera ta sullube. Aka sa a tsare. Wannan shine. Aka sa a tsare. Ai ka ji ko? A jira a raka. Aka sa a tsare. Baka san inda makaran yake ajiye kudin nan ba? Ban sani ba. Allah ban sani ba. Baka sani ba. Aka sa a tsare. Aka sa a tsare. Kwata baka sani ba. A jira a raka. Ni wannan kudi. Kai ni kudi.
wannan makawan na biyu. Akasa asali, akasa asali, a jira a raka. Mu ba sa ne zama na tsaga ma ido ba don ka gani ta dole. Akan wannan kuɗa Allah ka mahi larura ba ka fara gari. Ni ba ka sa kurmace ka makace, ani ne duk ka makanta. Bari ku yi su, na zai aje. Akasa asali, akasa asali, a jira a raka. Akasa asali, akasa asali, a jira a raka. Akasa asali, akasa asali, a jira a raka. Akasa asali. Yau shi da ranka da ɗin shi ne. Tun da kai abin naka na ga ya zama rahin mutunci, ya zama cin mutunci. Na ga cewar ga baki ɗaya babu sassautawa. Sau nawa ne maka magana? Sau shida. Sau shida da ce da ka bani kuɗi na, tun da ka gama cutata, ka gama yaudara ta, ka gama damfara ta. Aure da ya rage kwana 8 na gaya kowa, yanzu ka tsinka mutunci a gaban jama'a. Saboda haka hukuma bai kamata ta raga maka ba. Duk bayanin nan dama haka kai shi a gaban DPO. Aje ni da kuma ni na ji haushin ma da ban zo da tiya gas ba. Da tuni na buga mai ita. Rankar aje da shi kuma kafin a daure shi a daka shi jikinsa ya gaya maka. Dama jikinsa zai gaya maka. Sosai yadda ya kamata. Tunda abin da ibe kyau. Tunda baka da mutunci. Wallahi. A jira a raka. Akasa asali, akasa asali. Muje kai muje police station. Alhaji. Alhaji zan kai shi ne. Kai. Ina da magana. Wannan fa wannan ai mata tsana ce, shekara 2 kenan da rabi da ya gudu bai da bai zama miji aure take nema kuma ba ta da miji. ba muje zo mana Allah bai. Ya kai aiki na kake ne ko aikin kanka? To na ce ka saurara. To amma tar tsohon nan. Zo mu ja wacce aiki. Ya kai ba za ta bar shi ba. Ko ne na ce ko ka ne aka ba ni dai na fi son a kai shi. A bar magana. Za mu je. Allah ya taimake ka. Ni ko nake cikin taimakon Allah. Iko sai Allah. Ni da nake cikin taimakon Allah. Shekarar jiya ni ne, yau ni ne, gobe ma ni ne insha Allah. Ka gama tafka ka an kulla wancan an waye an na dudu na haye na waye duk gani Allah ya bani. Ka ku ni nake cikin taimakon Allah kuma ni nake cin albarkata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya min ya za a samu kaina ko kuma ka gaya min ya za a dakushe ga na tsimma amma in kasa za a sai ka raina kanka. Akasa asali, akasa asali, a jira a raka. A rinka kula dai. Ba daure. To irin wannan ka kwazo ce ka san da Allah a guje kuma kwararren nan ba kai kaɗai ba ne. Ko ba ka ɗaga min kafa don wani abu ai ka ɗaga min dan ne da rikin ka ne kai kai mamani. A da kenan. Ban da yanzu. Kuma ni tun da ka nesa ma da na riga na gane kai ne. Allah sai na banke ka. Na banke ka na taka ka na jijita ka ne maka dukan tsiya na ragargaje maka bakin ka. Haka kwai ne zamu da tsana. Duk wurin da ake neman munafikin aka same ka magana ta ƙare. Ni ka ta mana ta kuma ka ce me na tuta ne ma. Yarinyar nan fa ni nake lalle sai an yi auren nan da kai so. Ko ba gaskiya ba. Baka san abin da aka yi min ba kenan. Baka san abin da kuka shirya min ba kenan. Kai mun tura kwarto gida ba kai ni na tura kwarto ni sai na zan gaishe ma. Ba irin kuɗin da bai nuna ba na ce a'a hankali na ba da kai. Dan mare ka. Haka sai na mare ka. Ka ba hankali dan mare ka na gaya maka. Ba tsoron ka nake ba. Girman ka ne yasa nake ɗaga ma ƙafa nake raga ma. Hey, a bani guri zan ki kwana da ke. A ban guri zan ba dai da kyau na zai kwana da ni. Na ce ka ban guri zan ki kwana. Ba jirgin kasa bane. Akasa asali,
a jira a ni dai na gaya maka kuma dare na yawo da ko na yawo duk abin da na kudura niyya zan yi maka na tsiya ba fasawa zan ba so shi kenan ni na zama sadaka maganin masifa ka je duk abin da za ka yi kai na ka gaya waka na gaya ma na fasa yin na to karke Allah da Allah da na ga maka bankuri na ga bankuri na ga bankuri na ga ai ba da ai na ba ka su da ni ko za mu koyo da kai ne ai da mata ta kai dan kana a kwala dan buhu ba da zubin alala za mu gaure da kai ne kuma kai banda ma ruwa ya daki babban zakara in shekarar da muna kan ganiyan mu ne ba karfe za mu ɗauka ba ga muri a gefe mai rete la ilaha illallah in ihu in dara in kaddara in saka in kaɗi bire in magume tsagumenta in kadirganashin oda la ilaha illallah ba sai an saba ina waye yi wasa gatari ya zo ga dutse wallahi wannan yaran ina ma yanzu da ya zo shi ya dawo ina ma zai ce ku fane ya dawo baka bar gurin bake baka bar gurin bake ai gajiya ce baka bar gurin bake gajiya ce baka bar gurin bake gajiya ce ta sada baka bar gurin bake na gajiya ce ta sada wani ka gani da kana ka bake